Gamu ya kashe anaconda. Shiga ciki ka hango ta tafi ko bata tafi ba. Ita wa Anaconda. Shahararren barawon nan. Sai juyi sai ya zama ruwa. Ina tashi sai ganin yashi. Su wuri shiga cikin sa. Sai juyi sai ya zama wuta. Ne sai na zama ruwa. Sai ya zama iska. Na zama karmami. Yin kura sai ya zama kwalta. Ba sai na zama mota ba. tashi yi oga. Wayyo Allah. Allah taimake ka, ita ma ke ka gaba daya. What? Cinnaka. What? Cinnaka. Cinnaka. Ko amu ko asaka. Billahu. Adaran umri dan wa alama wahayya. Wai babban ku. Gashi. Kai ne babba. Su ba ka hoda sa wanda mukami. Ka bari kawai na fasa marka. He is small but mighty. Bari zo taimaki rayuwarki. He is lonely but undefeatable lion in the jungle. This is a war between police and kidnappers. But the boy becomes the real threat in the jungle. What goes up must come down. No matter how dangerous the situation is, there is a way. The lion has been born. Ba ka da maraba da bayi da kake ganin ka saboda in dai wahala ce ta mu yanzu ka fara shanta. Ai uwarsa bata mutu ba. In ta mutu aikin ma uwarsa ce. Wallahi ka dinga shan bakar azaba kina a gurin mu. Ina nan ina shirye-shiryen yanda zan batar da barde a doran kasa sai na kashe barde. Shut up. Don't talk like that. Multipurpose Media Concept presents DANZAKI. This boy is too trouble. Ni ba fata wannan yaran nake ba. DANZAKI. From the concept of Elias Abdul, complete crisis, chaos, money hunting, murdering, kidnapping become the order of the day. DANZAKI. Wannan ƙarasa shi kawai. Ba ma kai ne kake bayan mu kake wannan kashe-kashen? Ashe din yaro ne? Yaro ne aikin manya ba? Manya yauci mu. Ba abin da kuka aika. DANZAKI. Screenplay Buhari Isa Dandin. Producer Sani Indomi. Executive producer Amina Muhammad Dikko. And directed by Abubakar S. Show. DANZAKI. Watch out to see the tragedy of a young lion.